bazar ku muke rawa, da bazar ku muke rawa, da bazar ku muke rawa, da bazar ku muke rawa. Shehu Rabi'u dan Usman lambaika, cikan annabi har abada shirafa ku ne madubin mu. Shehu Rabi'u dan Usman lambaika, cikan annabi har abada shirafa ku ne madubin mu. Da bazar ku muke rawa, Shehu Rabi'u dan Usman lambaika, cikan annabi har abada shirafa ku ne madubin mu. Bismika rabbi Allah ta'ala, na fara da sunanka, wahidin ahadin samadin gwani ka ɗayan talaka dace ka. Taimakon ka nake so ka ƙara yi min yau magani na duka, domin mulkin ka ba gajiyawa ko hutu bare yau. Da bazar ku muke rawa, Shehu Rabi'u dan Usman lambaika, cikan annabi har abada shirafa ku ne madubin mu. Alhaji kake alƙayin wanzan je an ko ina Allah, hasken kudurar ka ya kewaye ko ina ba inda ba Allah. La taharruku zarratan illa mai sai da izinin Allah. la ilaha illallah, komai ta kore sai kai makayin. Sallu ala nabi ilahu ka kara gun habibinka, wannan ne ya zan biyayya gare shi da da'a ita ce bunka. A karamar bariyati wanda kan zaba ka kira da sunanka, makurar daraja da isa Muhammad arrabo kuraimu. Da bazar ku muke rawa, Shehu Rabi'u dan Usman lambaika, cikan annabi har abada shirafa ku ne madubin mu. Halaye ka hada da sahabbai sa mata da yayansa, da sharifai a ciki da waliyai masu kwafin ɗabi'unsa, kamar katamal makatun abul anfal jilani subdinsa. Abun farin mu farin cikin ruhi na shehu barhamu. As'alukallahu jalla rabbi, kara mun dubin fikira, ka daɗa mun haske ka ban kabuli kuma ka sa in yi nasara. Ka yi min dafa'i ka ban hikima da basira, za na yi shira kama duban zuciyar mu Sharif Rabi'u Usman kaɗanmu. Da bazar ku muke rawa, Shehu Rabi'u dan Usman lambaika, cikan annabi har abada shirafa ku ne madubin mu. Assalamu alaika babban waliyin Allah kamurin shahi, haske kan haske jinin ma'aiki juyo kara duban shi. A cikin wilaya yana da girma, shi ne kalifatul gausi, shi yasa wanda duk ya samu Sharif din ya zubar hamu ya samu gausul azim. Wali arifi kashifi zubi gudibi a gaishe ka, rahamar Allah kake a halitta wallai rabbi ya baka. Allah ya yarda da kai a fili kai taɗi da kakanka, ku kuke fasa zuciya ku ba da Allah masu rabo suna samu. Da bazar ku muke rawa, Shehu Rabi'u dan Usman lambaika, cikan annabi har abada shirafa ku ne madubin mu. Alarorin nan guda hudu ya sama an gansa hannunsa, kaga gabas da yamma kaga kudu da arewa ina cikon kansa. Shagoron faila na ga kasar nan a ko'ina da 'ya'yansa, shehin tarbiyya da tarragi na rakakke ne a barhamu. Garkuwa ga kanawa abun muradin aljannu da rauhani, samun dan baiwa irin ka aiki ne wallai ina nuni. Shi waliyi ne sharifi mu'allim yake a dukkanin fanni, alara ta yaban ɗan asha'ire ka bi dukkai ne mashayar mu. Da bazar ku muke rawa, Shehu Rabi'u dan Usman lambaika,
nasa masu kyakkyawa tsab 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 tsar mashayar mu. Masu kurin gida amanar tsoro kuje shirin kuku sake a gaban ma'aiki raka-rakansa suna da yawa da ya ɗauke masu sirri suna gani sun sani kuma sun yi masa taslimu. Gabatar ba mu ke yawa shewara benin Usman labbaika jikan annaba rabbana shirafa kuli zunubun mu. Masu idan gani a rufai na Allah ka tambaye su sun san shi jani za ka je in ka je can za ka tullo shi kai intikali ba duk muradai nai barhama ya bashi sai da shehu ya ce da shi rabi'u je ka kai ta yabo da bakin mu. Gabatar ba mu ke rawa shewara benin Usman labbaika jikan annaba rabbana shirafa kuli zunubun mu. Gabatar ba mu ke rawa shewara benin Usman labbaika jikan annaba rabbana shirafa kuli zunubun mu. Kare ne a faɗawa mijin iya baba dan ya ci sunansa bajimin shehi wasu wai a mawaki suke ta kallonsa saniki gudu sa gudu ga miji dan baiwa kun ji takensa amma ku sani waƙar yabo duk sirri ciki ake samu. Gabatar ba mu ke rawa shewara benin Usman labbaika jikan annaba rabbana shirafa kuli zunubun mu. Dan na garjalai mafi yawa duk sun yi yabo cikin waka Hassani da ka abu gaban sahabbai har kyauta suka dauka ka abu baiti guda ya samu aiki har farkonsa ya dauka haka ya lullufa masa har yau wannan sirrin ne yake. Da murna domin nuna soyayya kai ta dafe da soye-soye don mu haɗu mu faranta junan mu. Gabatar ba mu ke rawa shewara benin Usman labbaika jikan annaba rabbana shirafa kuli zunubun mu. Shehu Rabi'u shi da ya tashi sai ya kira yara da manyan mu ya kira sha'irai da zakirai da masoya da ya haɗe kanmu. Yau ta kuta kowa ya fito za mu kekewaye birnin mu. Ai hakan ya kamata mu tabar abin lale da manzon mu. Ai hakan ya kamata mu tabar abin lale da manzon mu. Dukkanin sha'iran mu na annabi mun gode Allah sassaka kai ka dau imtihani ka ɗauki sautin zamani da hannunka kai ce ai ta yabo ga annabi ya halatta babacin shakka da aka yi mata sun sha ruwan hujjoji sannan maulan mu. Gabatar ba mu ke rawa shewara benin Usman labbaika jikan annaba rabbana shirafa kuli zunubun mu. Lokacin da ya yi ni yayi min izini in yabi kakansa da yawa masu gyaran waka maulana in suka je gunsa sai ya ce kun san halifa na Mustapha sauri ku je gunsa Fatiha da salatul fati je ku idan kun gan shi kun gan mu. Illallahu Mala alfahari na faɗi hakan ba na yi da godiyar Allah Allahu zare ni sharrin magauta na da mahassada Allah dan annabi dan Fadima da Ahmad har ƴaƴan ya Allah dan Sharif Rabi'u bijahi gausi in ya shehu barhamu. Gabatar ba mu ke rawa shewara
mahasadan mu shi ma'aiki na rantse karimi ne na faɗi mata zara sharif rabi a gunta shi na ne Allah almuhudi yake ma'aiki mai rarrabawa ne ka sha kurmin ka Mustapha dukan alfarma da sirrika samu biya mu kwarai wallahi ba bashi shehu ya bambalar ya hada da riba duk ya banda hannun shi lamanin da ka yi mai ina tuni na san maula ya kasan shi lokaci na cikawar mu in ya zo a taho da kai a tarbe mu kamar da yawa shehu rabi dan Usman labbaika jikan annaba da shurafa kuli qulubum wasu so suke su kore mu tun an maganar mu za ka ga sun sauri su kawar da zancen mu to sun makaro kun san farar gero da ita ake damu shi yasa duniya an ta gan mu tilas ne ta tuno da maulan mu fari a cikin sanin Allah ko ina maula ya kakange sai rijalai ne suke gane yaran nan mahajuba an rege mai ɗan kari ka koma gefe da dagiyar ka kaddagi alƙara kusanci gurin sharutun azalman maka taslimu gabatar ba mu kewa shehu rabi dan Usman labbaika jikan annaba da shurafa kuli qulubum kusanci da jin kai karawa uban nura baba ga kalifatul akbar sidi fatu hadda humaira baban hasan nafsi zakiya kafu kamal najira da abul abbas da walid da zainab batul khadija ga sharifa da asama shahin sisile da maulaya mai gidan murtala da ɗan idi kai kake titin na tarbiya mai gidan ɗan zariya kai kasa jirgi ya tsaya yake tafiya da zuwan ka sharif jirgin ya gyaru ka zo Lagos ka same mu alhaji gwamnati alakara haskenka ya daɗa ma buɗe cikin sharif na rantse waiwaye baka sannan amir dan mutan katsina Allah ya riko da hannunka sannan mai jama'u ƙungiyar halifofi a yaban na maulanmu Abdulsalam ne Mustapha mai lakabi da Osaro halifan shehu Rabi'u ne na kwarai kuma dan zaba kwamro sananne ne cikin halarar manzon Allah dukan taro inda duka ga maulan mu shehu Rabi'u to wallahi ka gan mu gabatar ku muke rawa shehu Rabi'u dan Usman labbaika jikan annaba da shurafa kuli qulubum abada shirafa ku